wato Saude duk karkaran nan, duk faɗin karkaran nan kaf ban ga wata tsaleliyar budurwa kyakkyawa mai kiran Coca-Cola kamar ki ba. Allah wallahi. Allah in na same ki shi kenan rayuwa ta sabai banda komai banda ba abin da zai dame ni a duniya. Allah ɗayo ko dai ma zolaya ta kai. To ai barin gaya miki ko binni kin san na taɓa zuwa binni so ɗaya. Allah Yanzu nake ya ƴan binnin yake ne. Da je binni so ɗaya naga akwai kyawawan mata irin masu ado su ci kwalliya amma ni fa ban ga kamar ki ba. Kyakkyawa ne kira kamar ki ni ban gani ba. Allah ɗayo. Anya wai ke ba irin matan nan na aljanna ne ba wata ta faɗo duniya kuwa? Kai ɗayo. To ke ba kyakkyawa ba ce ke ba kya ganin irin dan madubin nan da yan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. yan binni suke gani? Tamshi kenan. Assalamu alaikum jama'a na masoyan mu na faɗin duniya. A sunana Abba Yola Kano. A dukar kumanta tashar nan dai ta Movie Fashion TV tana nan ta kawo muku kayataccen ayyuka kan ku sake a wakula ba ni jarumi ne a masana'antar Kano kuma kana sound ne kuma lightina. Yau ga su ana daba amma ku ga ba da banza yi ba amma daga karshe za ku ga yadda za a fafata daban ma sabuwar kala a zo da ita. Wannan fim mai suna Haƙƙin Maraya zai dinga zuwan muku a Movie Fashion TV da kuma Haƙƙin Maraya TV, sannan yara ƙanana ma za su iya kallon wannan shiri. Kakka sake a baka labari wannan Haƙƙin Maraya TV a cikin zaka dinga ganin ayyuka na sambo, can kuma za ka ga na wancan na sabuwar tashar mai suna Barde. Ku kasance da wa'annan tashoshi wanda za a sauke muku wannan shiri nan ba da jimawa ba. Barde shi ma labari ne wanda ya kunshi abubuwa na ban al'ajabi. Kakka sake a baka labari kai da da an fada mun dora kara baka labari ka shiga ka kalla dan zai fafata firimiya. Godiya nake.